na neman bana tsoro idan suka kama ni wanda bai sa an zazzage hanjina ba Allah ya tona mu asiri ranar alkiyama dama abokin mutuwa nake nema gwara su zazzage ni ma jan hada da Allah lami lafiya domin nayi make da yawa ya zai a dake mu a hana mu kuka kai a Najeriya dan Najeriya ka fito sana'a babu ka kwana da yunwa ka kwana da atini ka tambaye shi ka ji ƴaƴana takwas wallahi mana na rantse da zatin Allah na sha kuka wallahi da hankalinsa rasta kuma a wannan zamanin mai gidan na fito babu ginin in ka gani wallahi kai muku sai ma ka faɗa mai shekara wulan nan yanzu da zan ja kan kai ka gidana kana gani na da yara na iyalin na ma kana gani sai ka tausaya ka bace da kuka wannan wata irin masifa ce masara 2300 a fanta muke siya 200 garin tuwo naira 2400 wake 5000 kwano yanzu wai tinubu ne yake mulki wai ana kamfen dinsa ina jin akwai foundation da suke taimaka sosai akwai foundation din wata baiwa Allah ne ganin su ne ya garabenci ai na take anan za ta ga wannan bidiyon ma za su gan shi duka faɗi lambar waya ko su neme ka ni ba ya sun neme faɗi lambar waya ba ni lambar waya ka in sun neme ni sai ka kira wani a neme ka kawai an samu tallafin abincin kai ma sai in baka to faɗi wannan dan uwana ya faɗa maka faɗa to faɗa min 090 71 82 54 52 shikenan nasir ai kuma to sai right na mama Allah an gama nagode Allah ya jigan iyayen ku na mama magi Allah ya daukaka ku duk wanda ya neme ni gashi na yadda da shi makwaci na ne na mama magi yawa na mama magi ka sa na mama magi hajiya Sumayya za ta ji insha Allah to ubangiji Allah ine miki addu'a Hajjaju Sumayya masoyiyar Annabi Muhammadu masoyiyar Allah da sabon Annabi da na Fatimatu tun daga duniya har lahira da wayannan mutane da suka min bidiyo ubangiji Allah dan san da kake wa Annabi Muhammadu da masifa da talauci da yunwa wahala kowace iri ce duk inda suka shiga Allah ka sa sai sun bar wajen wani abu ya faru amin ya rabbi Allah ya yaye muku wani kunci na rayuwa duniya da lahira Allah ya sa ku gama da iyayen ku lafiya amin ya rabbi Allah ya cikan iyaye nagode Allah ya kara daukaka adireshin gidana gobura yan yashi mustana mama rinji doro dillale duk wanda yayin shi kenan duk wanda ka tambaya zai kai ka gidana wannan in kuka same shi an gama komai in ma abinci ne aka bani shi ma sai dan san masa shi ma yana da bataliya haka wannan halin naka zaka isa idan kaga da mai kudi ne ni malam wallahi sai ka rike ni ka ce anya malam kana da hankali kuwa inna lillahi idan ba sai na taimaki mutane da abinci ba Allah ya sa kudin kamar yadda aka yi wa dan karuna ni ma nas ai fadan alkeri lada ne dan uwana wallahi malam sai da dukiya ta kare me ban mamaki a'a wallahi na dauka ma ku idan ba ina da hankali da Allah yanzu ai na gani ai me gida wallahi na gani kaga yanzu da nayi wani abu in naga dama tare yanzu zan fita da gudu nan ka ganni kawai matsa zakai ta zakai daga da wano nake kuma na fi kalau amma naga dama dan ma ban bude ma Qur'ani na karanta ba ka shan komai kuma wallahi ba abin da nake sha sai ruwa ras lafiya kalau ruwa wannan ai yana magana dan kore ruwan nan dan kore ruwan sai ka karanta mata yassara mana bismillahir rahmanir rahim muna godiya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu ubangiji Allah kai gabas kai yamma kai kudu kai arewa Allah dan shugaban mu manzon Allah ka yaye mana wahalhalun Najeriya ubangiji Allah da kuncin da muke ciki shugabanni ba abin da za su yi mana ka arewa duk wanda ka zaba aini ne shugaban talakawan duk duniya ka kana kallon rigata ma ka san ni ne shugaban ka haska kafa ta ka haska rigata ka ga han maho ma gare ni kuma wannan riga da kake gani ita zan wanke tafi kallon Sinusi Lamido in masa addu'a in ce Allah ya ji kan Dr. Alhaji Ado Bayero kuma shi Sinusi ya ganka kai ai Sinusi Lamido alfarmar Annabi Muhammadu za mu ga sarauta ta gaskiya alfarmar Annabi Muhammadu kowa jujuwa ma juji ne suke shari'a sai sun tabbatar da Lamido darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na rantsi ni kuma ne alƙawari in je ka ga Sinusi a haka ka dawo bai ma sutura ba ni kuma ni zan ma sutura Alhaji kuma amma daga ranar ka yadda za ka goyi bayan mu koma kan abin ka bar Sanusi na yadda an gama na yadda jama'a ku shaida wallahi Allah ai ni magana ɗaya nake mai gida saboda babu kyau kai magana biyu a matsayin ba wanda rigar zaka wanke ka tafi ba ni kuma zan bi ka zo